yawa a cikin kiristoci da waɗanda ba su da addini in ba da ban dai in baka yi imani da Allah ba to da irin da ka aikata ya tafi a banza, to da wallahi tallahi wasu musulman suna ji suna gani a gaban idan su ranar hisabi za su ga waɗannan mutanen suna ta shigewa aljanna. Sakamakon me? Sakamakon in dai baka shirka da Allah duk duniya babu abin da za ka yi ya kasance ka zama maɗaukaki makusancin Ubangiji irin ka kara haƙƙi na ɗan adam, ka kara jini na ɗan adam. Wato jama'a, abin da zai baku mamaki duk abin da wayannan bayin Allah suke yi, kaga dai mafiya yawa daga cikin su wasu ma ba su da addini, wasu kiristoci ne, amma wallahi idan kaga duk wannan abin da suke yi fa ba suna yi wai akan kansu bane ba ko kuma akan ƴan uwansu, a suna yi ne akan zalunci da rashin mutunci da kisan kiyashi da ake yi wa mutanen Palestine. Ka kalla fa sun zaɓi su fito zanga-zanga a dake su, a ji musu ciwo, a kama su, a kulle su, daki ƴan uwansu wanda hukuma bata yadda ka daki ma'aikaci police ba, amma sun zaɓi su taka dokar ƙasar su akan dai su nema wa wayancan mutanen yanci. Kayi tunani ko so ɗaya, kayi tunani ka taba zama ka ware rana ɗaya ka ce yau rana ɗaya ce ta nuna kunci da abin da yake faruwa a ƙasashen musulmai da jinanan musulmai da ake zubarwa? Bari ka yi ko da status ne na nuna kin ko kuma kin goyon bayan abin da yake faruwa a ƙasashen musulmai da jinanan musulmai da ake zubarwa. Ka yi tunani a karan kanka. To su kullum a haka suke, wasu sun haƙura da ayyukansu, wasu sun dakatar da samunsu, wasu sun rabu da ƴan uwansu, wasu sun yi fito na fito da gwamnatocinsu kawai don su ga menene an samu ƴanci. Waccan ƙasar ta Palestine da ake uzurawa ta samu ƴancinta, ta samu ƙasarta mai cin gashin kanta. To Allah Ubangiji ya samu dace.